annabi yamma abaka sinayin ritoken fekirin gazari irgo gane muhammadur rasulullah yawa na annabi yamma abaka sinayin ritoken fekirin gazari irgo gane muhammadur rasulullah muhammadun ya hadi muhammadur rasulullah Jalla ya rabbi ni mayo nake ya allah nura dan gaise rabani ai gogabe ya rasulullah muhammadu qurashi yuhadi wakanni suban saifullah ai warata aise hasibi mayarda ya rabbi allah Ya Rabbi ni wana solatai ni mitakan sinda adadi Maalihi danda sahabu kayanna bondum al-mahadi Ya Rabbi harishurafa umadam kayannirka be muhammadi Sekai ni mikulu dang Allah kayanga bondum rasulullah Irwana annabi yamma abaka sinayi nirito kenfekini gazari Irgo gane muhammadur rasulullah Ahmati jani aika ni gina da marhaba matuga nan sai madallah bi jahi nabi yusirullah shehu abdul qadir ni sai nai ka ce marhaba shehu gausu zamani barama in yusirullah Salamu alayka rasulullah diyaw kan ninno nirsulam Gawa da halki da musiba ninno rasulullah akram Nikan da fanda irkanda ya nabiyallah azam Irgo ga sabun se yasin mayar da da irya rasulullah Irwa na annabi yamma abaka sinayi nirito kenfekini gazari Irgo gane muhammadur rasulullah Fasihu lisani daha ya aba zahara Irwan nabaku ni chinasino ninno nirdang hasikara Suginda gwamni ninno kande ninirkulu sambu gadang ara Jirmana sabu nisihadi maynirga sabu ibadullah Kwaina imwagi fa luka tindin daino sino Nini kulutusu gabadeka piraba afono sino Nihina gachingida nibakai irkulu bandum jallallah Irwana annabi yamma abaka sinayi nirito kenfekini gazari Irgo gane muhammadur rasulullah Hukuna burfu yando fatta igoga kabube na hari Afo yang kaida alif kayang inengay gobe na zeri Afo yang hansi wafyan nite wallahi borayi wa ite tari Irwa nadia wo hasike bene ate darazanda ibadullah Watikan diya wo manaka Turaini gagana waka Toru zangu yinzada Waidu igani goke kyalbaraka Kaba furano igo Aywana sano la sheka Irwana diya wo anifigi Kaba fura madalla Yini gazari irgo gane Muhammadur rasul
fono ir wana diyawo ku banda kafari wo faham ana senin gati annabiyan rasulullahi al akram kam ni bu ko no gaise matai se mu'jiza al azam ai ga kiman diga margan danin ai ga bandu mujallallah ya wana kom no ke kom no na se labbaika ya se mai daino gati ai in ga madu ai albarka kom no ne ai ga se da nin gati diya wala shakka ai ga se da koi fosino kannaka iru koi jallallah ni fomo iru wana diya wa agodira sagi bifura no din akubanda kefari fo kango dir sagi odirwa ane iru wana diya wa se matense mu ujiza sagi ora na se ifu no nigaba ayin nagati rasulullah rasulullah amin ga seda ki irse nin dai no ga ti rasulullah ir wana diyawo anake dir koi mayo ga ti allah turinya daguga ka ado ir wana diyawo habibullah ir wana annabiyan ma abaka sinai ne to ken feki ni kasai ir goga ne muhammadur rasulullah ana se ai ga se dandanin nin no gati rasulullah ai ga seda ir koi fallan ama yo no gati allah ir wana diya wona seye nan kan ni funu ibadullah akun rugaye anan gora lalle nin gati abdullah ya rasulullah hadi aika ai go marhaba ai wana talai nai kande mi kul ya fada marhaba sa'adu musa ai daino mayar da ya abudur rabba ya meni jarno din nai go ai gabe ga ibadullah irwana annabiyan ma abaka sinai ne to ken feki ni kasai irgo gane muhammadur rasulullah warkan go hangan suru hausan kano kazar maira a ta ise dan gagaibu ir wana ba ko dai gati yasin in gaino gati abudur rabbu assalamu alaikum kulla ya babu rasulullah ir wana annabiyan ma abaka sinai ne to ken feki ni kasai ir goga ne muhammadur rasulullah ir wana annabiyan ma abaka sinai ne ken feki nin gazai ir goga ne muhammadur rasulullah ir wana annabiyan ma abaka sinai ne to ken feki nin gazai ir goga ne muhammadur rasulullah